kai mutumin na rantsa da Allah akwai matsala fa. Ina gaya ma mutane sai fama suke ta da niwa, fama suke ta da niwa tana ta matsa tana ta matsa mutane. Wani baka ci ba kwana baka ci ba. Will you keep quiet? Mu waye babban nan ne, iyayen ma babban nan ne. Ko raba Najeriya aka wallahi muna da gado a ciki. Sha'i! Kuma dukiyar ƙasa ai na mutanen ƙasa ne. An bar mu sashen wahala muke ta yi muna ta jin jiki. Nope. Bisa bidillahi. Kaga wancan yana shan wahala ka ƙara ganin wancan ma da shan wahala. Ni ba ma abin da ya ban haushi. Ka fita neman kuɗi a hanya wajen zuwa wani garin a kashe ka. Ko a kama ka. Ka zauna a garin ku yunwa ta kashe ka. Wallahi Allah isa. Yunwa he matsa mutane take ta kawai. Kamar ma ba a san da mu ba. Kuma mu muke zuwa muna zaben mutum. Bisa billahi an wannan an mana adalci kenan. Oye cikina. What? Hakuri za ka yi. Inda dai ka san yanayin da ake. Kamar yanzu mu Zo ku taimaka. kai waya aka yi ne. Taimako ne. Wai da mun taimako muke a nan? Ba za a ci ba taimakon naka ba za mu taimaka. Kai mu ma aikin ma kuma mu taimako. Wai mu taimaka mu. To ba za a taimaka maka. To wanda ya ba ku. To faɗa sai ka faɗa mu ba za mu taimaki. Kuma ga zauri ka bar gurin nan. What? Almajiri! Na ji kamar gida almajiri fa kwanan nan. Ko ba almajiri ba ne? Almajiri ne za mu je mu gani. Wai yanzu ya zama ya hannun ne da maka mutunci. Wallahi shi ne. Ka san ya ra'ayi? Yanzu ya zama mai. Koma mabarata mu mammal kuɗi mu mai ba saja. Funka! Kawai. Zai gane. Ina ba zai gane ba. Mu je ba gani da zubin gara ba mu je. Hey! What? Au, ashe ku ne mabarata? Mu ne. Hey! To bari in karo muku wani kaji wannan ba zai ce ku. To yalla bai.